To shi wannan hepatitis ɗin ko yana hana aure? Abinda ma an ce ko ba a sha magani ba ana warkewa? Ana warkewa? Amma ɗan iya da aka yi mai da shan hanta? Ɗan gidan babu ma kwanaki da na ji an ce shi yanzu ma hanta ma duk ta kamu da kansa. Ga wayanda yau ne haɗuwanmu ta farko a Ken Kids Care, sunana Usaina Mustapha Usman. Barkanku da kasancewa tare da ni. Ba kamar sauran cututtuka ba wanda za a ce sai ta hanyar saduwa ne kaɗai ake iya kamuwa da su. Tasilar gurɓataccen abinci, ruwan sha, muhalli mara tsafta, ta hanyar saduwan ma, raba kilifa, sheva ko kuma ta haɗakar jini, mutum na iya kamuwa da ciwon hanta. Kasancewar gwajin ciwon hanta na ɗaya daga cikin gwaje-gwajen da ake yi idan za a aure. A wasu lokutan ma akan samu cewa ɗaya daga cikin wayanda za su auri junansu suna dauke da ciwon hanta. Daga jin sunan ba ma sai na gaya muku cewa ciwo ne wanda yake hana hanta aikin da ya kamata na yau da kullum. Hepatitis B da C su ne suka yi ƙaurin suna. Amma za ku yi mamaki idan na gaya muku cewa ciwon hanta ya kasu gida 5 ne. Muna da hepatitis A, hepatitis B, C da kuma D. Bugu da ƙari muna da hepatitis E. Duk a cikinsu ake samun wanda ake sha magani, da har ma idan ba a sha magani ba, ciwon zai iya tsananta har da zama cewa an yi da san hanta ko kuma ma a kama da kansar hanta. Wasu kuma daga cikinsu ko ba a sha magani ba akan neme su a rasa. Bari mu yi bayanin su dalla-dalla da matakin da suke. Ka kuma manta cewa na ce muku wannan ciwon hanta muna da su sun kasu kashi gida 5. Hepatitis A da kuma hepatitis E suna da kamanceceniya domin su ne kalan ciwon hantan da ake kamuwa da su ta hanyar gurɓataccen abinci, ruwan sha da kuma muhalli marasa tsafta. Misali, za mu ga cewa yawancin ƙauyakunmu da kuma gidajenmu muna amfani da ɗakin bahaya ne wanda ba su da marafai. Idan aka samu cewa mai ciwon hanta ya duka ya yi bahaya a wurin, idan aka samu iska ya ɗauke wannan iskan ya ɗan busa wannan kashin, aka samu wannan ƙwayar cutar da ke sa mutum ya kamu da ciwon hanta ya kai ma wani wurin. Misali a wani wurin kuma sun aje abinci ko kuma ruwan shan su, idan mutum ya ci wanda bai da hepatitis din zai kamu da ciwon hanta. Sai dai kuma wannan ciwon hanta su ne kalan ciwon hantan da mutum zai iya diba kan shi yanzu ya ga yana da ita, amma kuma zai nema nan gaba ya rasa ko da ba a sha magani ba. Bugu da ƙari, wayannan ciwukan kalan hantan na hepatitis A da kuma E suna da rigakafi. Sai kuma hepatitis B da kuma hepatitis D. Wayannan ciwon hantan suna tafiya ne tare. Domin ma mutum ba zai iya kamuwa da hepatitis D ba tare da yana da hepatitis B ba. Domin hepatitis B shine yake girma idan ba a kula ba ya koma hepatitis D. Wannan ciwon hanta ana samun shi ne ta hanyar saduwa. Idan mahaifiya tana da shi ba ta ɗauki mataki ba za ta iya haifan yaro da shi. Ana samun su ta hanyar sharing ɗin kilifa, reza, ta hanyar rauni, ƙarin jini da kuma sauransu. Wannan ciwon hantan shi ma yana da rigakafi, wato hepatitis B kenan. Amma hepatitis D bai da rigakafi, sai dai idan an yi rigakafin hepatitis B tamkar an yi rigakafin hepatitis D ne. Yanzu mu koma kan hepatitis C. Duk da cewa wannan ciwon hanta yana da tsanani, sai dai idan aka ɗaura mutum kan magani na watanni, idan kuma ya sha magani yadda ya kamata, mutum na warkewa. Sun yi ƙaurin suna ne da hepatitis B da kuma hepatitis C saboda yadda ake samun su hanya ɗaya ne, kuma su ne cikin hepatitis wanda suke da matuƙar tsanani idan ba a lura ba. Hepatitis A yana da rigakafi, kuma shine ciwon hantan da ko ba a sha magani ba za a iya neman wannan ciwon hanta a rasa. Hepatitis B yana da rigakafi, sannan kuma idan mutum ya riga ya kamu da shi akwai magunguna da ake ɗaura mutum a kai. Hepatitis C bai da rigakafi, sai dai idan mutum ya kamu da wannan hepatitis ɗin, idan aka ɗaura mutum kan magani ya sha na 'yan watanni a bisa ƙa'ida kuma yadda ya kamata, mutum zai nemi wannan hepatitis ɗin ya rasa. Ma'ana mutum zai warke daga wannan hepatitis ɗin. Hepatitis D bai da rigakafi, amma sai ta hanyar hepatitis B ne mutum kaɗai zai iya samun hepatitis D. Ma'ana yin rigakafin hepatitis B tamkar kai rigakafin hepatitis D ne. Sannan kuma hepatitis E na ƙarshe kenan. Shi wannan hepatitis ɗin shi ma yana cikin hepatitis ɗin da idan mutum ya kamu da shi za a iya neman su a rasa. Sannan kuma akwai rigakafin wannan hepatitis ɗin na hepatitis E. Sai dai kamar cikin alamomin ciwon hanta akwai yalon idanu, sannan kuma yalon fata, akwai duhun fitsari,
saurin gajiya, kasala, ciwon ciki, wani sa'in ma hada amai da gudawa da kuma sauransu. Warkewar ciwon hanta na da alaƙa ne da kalar ciwon hantan da mutum ya kamu da shi, matakin da ciwon hantan yake, da kuma idan an tarbi ciwon hantan da wuri ko kuma akasin haka. Sai dai inda wani abin, amma ciwon hanta kaɗai bai hana aure. A bidiyo na gaba zan faɗi mana matakin da za a bi idan aka samu cewa ɗaya daga cikin wanda za su auri junansu suna ɗauke da ciwon hanta.